assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa ya ƙadiran mahalici Allahu kai ne sarki ni kai nake bautawa kai ne kake yaye dukan kunci a duk ma yanayi sannan kayo kyautatawa ilahu na roƙe ka ka ƙara bani basira na wake mai kyan baiwa shine imamul mahdi hujjar Allah ne gatan dukkan halitta dan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa ilahunin ka salati marar misalin adadi ga daha manzan sira kasa da ahali nasa ƴaƴan batula zahara ruko da su ne tsira muso ali da fatima da hassanai nidiyanta inji nabi mun tsira san kushi ne tsira ahalil baiti a duniya da kiyama ya dan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa kafin na fara baiti kan yaban imamul mahdi bara na gaida auliya kamar mujaddid dan fodiyo da ruhullahi kumaini dan maridiya na gaida shakti jani da sayyidi jilani da nasirin kadiriya labai ga sayyidi zagzagi jikan fatimatu akbar nasirul mahdi dan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa yanzu bara na wuce kai tsaye akan faya banda zana yi wa mahdi na bayyana wa al'ummar ma'aiki kowa ya sani a gane waye mahdi waɗansu za su dinga jin ana faɗin sunansa a ko'ina ba adadi kaɗan jira ka gaza na bayyana maka nasabarsa har matsayin ɗan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika ɗan narjisa haifi imamul mahdi a daren nafsu sha'ban rasha biyar a cikinsa hijira ta 255 a ƙasar Iraki samari ne mahaifarsa sai da hakima yar uwar imam Ali al-Hadi ita ta karbi haihuwarsa ya faɗo yana sujada yana tasbihi da kalmatu shahada mahdi dan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa sabar sa ni faɗo ka rike ko ka rubuta domin ka san nasabarsa shi da imamul mahdi da ne kun imam Hassan al-Askari sunansa shi kuma dan Ali ne al-Hadi nake nufi Abul Hassan kinayarsa shi kuma dan imam Muhammad Jawad dan Ali arda kakan mahdi dan narjisa assalamu alaika imamul mahdi assalamu alaika dan narjisa imam arda
Musal Kazim mai haƙuri ma'asumi. Shi kuma ɗa ne a gurin Imam Jafar Sadiq, shi ne fakodin ilimi. Shi kuma ɗa ne a gurin Imam Muhammad Bakir, ya yi fagadan ilimi. Shi kuma ɗan Imam Aliyu Zainul Abidin Zanku ya zama lazim har ɗan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Nardisa. Imam Ali Zainul Abidin ɗan Imam Husaini kanin Imam Hassan ne. Imam Hassan da Husaini ƴaƴan Imam Aliyu kuma ƴaƴan Fatima ne. Fatima ƴar manzon mu ce, tsokarsa ce ta jikinsa, shi kuma yayan Ali ne. Wannan fa ita ce nasabar Imamul Mahdi, jika ne na tsarkakakku ɗan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Nardisa. Sunan mahaifiyarsa Malika, ko kace mata Sakil ko dai kace Nardisa. Nasabar na Nardisa ta dangane ga Shamunu, wasiyan Annabi Isa. Yana na yanar Nardisa, ki roƙa min ɗanki na zamto cikin mabiyansa. Ruhi wadan fidaka ya sahibin zamani, ka sani cikin mabiyanka ya dan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Nardisa. Shi dai Imamul Mahdi Annabi ya yi bisharar zuwansa ƙarshen duniya. Shi zai kawo sauyi na tabbatar adalci a duka fadin duniya. A ƙarƙashin daularsa ne addini na Rabbana za ya kafu a duniya. Ya kauda duk azzalmai na dukkan duniya, Mahdi hujjar Allah ɗan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Nardisa. Akwai hadisan manzo akan Imamul Mahdi wanda ya yi bayaninsa. Manzo ya ce da akwai wani mutum za ya fito a cikin ƴaƴa nasa. Sunansa irin sunana, ma'abocin haske ne mai alkunya irin tasa. Duniya zai cika da adalci kamar yadda ta cika da zalunci, shine Mahdi ɗan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Nardisa. Akwai ruwayar da take inji manzan Allah ya ce da zai zan babu guda. Da ya rage wa duniya a tashi kiyama kafin a ce akwai wuni guda. Allah zai tsawaita wunin nan domin tashin Mahdi, jikan na Abida. Domin ya gyaran duniya, ya kauda zalunci, ya tabbatar da adalci ɗan Nardisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi,
akwai alamomin bayyanar imamul mahadi kafin ya zo ya bayyana. Sabani za ya yawaita tsakanin ba mutane ga tashe-tashen fitina. Zubar jini za ya yawaita duk a sassan duniya da ma fasadi da zina. Har da girgizar ƙasa ta hudowar rana daga yamma kafin zuwan ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa. Zalunci za ya zamo abin fahar ga masu yi a duka faɗin duniya. Za a koma jin tsoron ashararai don tsoron harshen su a duniya. Haƙuri shi za ya zamanto ragwanci a ko'ina ga rashawa da yin riya. Sai sadaka za ta zamanto fashi ga mutane kafin bayyanar mahadi ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa. Mutane za su shiga fa cikin bala'in da ya kai za su rasa mafita. Na yammaci na kwatayin mutuwar shi da safiya ya rasa mene mafita. Wanda ya kai safiya na kwatayin mutuwar shi da yammaci ba mafita. Da lalacewar amfanin gona da fasadar farashi kan bayyanar ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa. Ya Mahdi dan Allah dan annabi kakanka dan Fatima da Aliyu, dan Hassan da Husaini da duka sauran ayyuma, fata na in rayu akan ƙaunar ku na mace in zamto shahidi a tafarkin saksakiyo. Ya Mahdi mun karke ku ne tsiran mu ka bayyana ya Mahdi ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa. Faika abbai shuhada al-sakzaki mazlumi shine kadai mafitar mu. Shike kira abi Allah irin kiran shabbin fodiyo ya zama fitar mu. Ayyukunti da shari'ar Allah a bar na turawa, Qur'an ya zama shari'ar mu. Wannan ita ce da'awar Malam Zakzakiyu Akbar Nasir Mahdi ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa. Maddi hamdillahi anan bani za na saya badan bawai na gaji ba. Allah ka ƙaran baiwar yaban Imamul Mahdi na zam ina yin ci gaba. Ni ne Muhammad Bakir Muhammad ɗan Gezawa, ni ne nan na kaddaba. Allah ka ƙaran ilimi da kaifin basira da arziki dan Mahdi ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa. Assalamu alaika Imamul Mahdi, assalamu alaika ɗan Narjisa.